mai son zaman lafiya tare da son gaskiya ya sharing wannan bidiyo. Wannan mutumin da ga faifin bidiyon sa ke yawo da yake jaddada wa duniya cewa an sakan musu karnuka tare da gana musu azaba a ƙasar Nijar, inda karnuka suka ciccije yaransu kuma aka kwaso su aka dawo da su Najeriya. Amsar shine anan. Kana ji na, kina ji na, kina da ƴan uwa a Nijar, kana da abokai a Nijar, buga musu kaji suna Nijar ko ba sa Nijar. Amsar shine anan, da yawan 'yan Najeriya har yanzu suna Nijar kuma suna kasuwanci kuma suna zaune lafiya. Wannan aba da ya faru ne a garin Niyami. Wayannan mutane suna garin Niyami, a iya bayanan da muka naɗa, akwai bayanan da bamu gama samu ba. Wannan mutumi lallai yana garin Niyami sannan yana anguwan Somise. A anguwan nan da yake zaune kusa da magabarta ne, akwai wani attajiri wanda yana taimako wa al'umma. Su ma suna daga cikin waɗanda suke zuwa su karɓi taimako a wajensa. Yarinyar sabo da zuwa gidan rannan ta je babu mutanen gidan, karen gidan ya cije yarinyar. Inda bayan karen gidan ya cije yarinyar, baban ya zo ya ce kare ya cije yarinyar. Aka ɗauki yarinyar aka kai ta asibiti. Masu gidan suka ce ko nawa ne za su biya, kuma hakan aka yi, suka biya kuɗin jinya, aka ci gaba da jinya. Ana cikin jinya mutumin ya zo ya ce yana buƙatar a bashi kuɗi jaka kaza. Sai suka ce su ba za su ba da kuɗi a hannunsa ba, amma dukkan abin da aka yi a asibiti lalle a gaya musu za su biya idan an kawo shi a takarda. Kuma hakan aka yi, aka ɗauki yarinyar aka kai ta asibiti, aka kawo wato receipt na kuɗaɗen, domin akwai receipt ɗin da aka tura mini. Haka zalika an kai ta asibiti da ake kira CSE Barkallezi, asibiti ne na gwamnati da ke garin Niyami. Abin mamaki sai ga shi wai hukuma ne da kansa ya ɗauki wannan faifan bidiyo ya wallafa a fejinsa, wanda ya san da cewa wannan faifan bidiyon zai iya haddasa husuma ko bala'i, wanda kuma dukkan hukuma an san sa ne da wanzar da zaman lafiya ba haɗa husuma. Ka sani kai hukuma da kai wannan postin kuskure ne. Sannan hoton wannan mutumi da kuke gani shine wanda karen gidansu ne ya yi cizon diyar wannan mutumin, kuma su suka yi jinyar diyar wannan mutumin. Amma dalilin dawansu Najeriya har yanzu ba mu gama kunsan bayanai ba, iya abin da muka kunsa shi muka sanar. Burinmu shine zaman lafiya, Allah ya wanzar da zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya, Allah wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma gaba ɗaya.